To jama'a, wato ga wata shahararra ingantacciya mashahuriyar gumba, wato gumban nonon raƙumi, ga daɗi ga aiki. Tana da kyau sosai, tana ƙara wa maza maniyyi, tana ƙara wa mace daɗi da ruwa da sha'awa, sannan tana sa ki yi daɗin da namiji duk yanda ya kasance da ke, ko ya kusance wata mace da yadda Allah ba zai ji ta kai test da daɗin ki ba. Haɗi ce ta musamman. Sannan ne ga humra nan da muka daɗe muna tallata muku jiki magayi humran mallaka, original garantar gumba ta humra ta musamman don gyaran jiki. Ƙanshi kawai ake so namiji ko saurayi ko kuma mu'amala ta taro ki dai yi amfani da ita, daraja za ta sai miki. Ga mai ƙarfin doki ina namijin da ya kasa, to ka zo a taimake ka. Sannan ga gumban nan samu zali dama fa tana nan muna ta tallata har yanzu. Masu sayan ɗaya ko masu sari ko garzayo, ga wane alhaji, ga arabu kacar, ga cokalin sababi, ga kuma ku sha shagalin kuma aurata. Yauwa ga wannan tsari, wato wannan nasawa da yawu ne, garanti sai kin gwada ki ga yadda zai ringa ihu yana rikicewa sai kin rufe masa baki. Ga mijinki tafi hannunki, ga ƙahon mamaki. To abun mamaki, ga wani gari da suna na ban mamaki, wai jahilin daka. Jahilin daka shi ma wani daka ne, saboda aikin nashi ya wuce wuri, shi yasa ake ce masa jahilin daka. Ga kuma sirrin bare-bare. To ga wani sirri, gaskiya wannan ya kamata ku karkaɗe kunnuwanku domin mata suna fama da wannan lalura. Wannan ɓangaren wato ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, fitar farin ruwa, bushewar gaba, jin zafi lokacin saduwa, da kuma irin wacce gabanta ke caɓewa, ko kuma irin macen da ya zamana ta bushe, ko ciwon mara, ko irin ciwon mara wanda ya hana ɗaukar ciki. Shi wannan haɗin gaskiya ya ƙunshi abubuwa da yawa. Kamfanin dai Babangida Naira likitan mata kun sani muna sayar da magunguna na nono, na duwawu, na mallaka, na infection, na gashi, na tumbi, na kankancewar gaba, na zafi da sauransu. Duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar jirgi ko kuma mota za mu yi aiko muku da kayan mu da yardar Allah. Sai kun zo.